3 Point Productions bring forth a romantic and heart-wrenching drama titled Salima. Ji nake zan iya tinkarar mahaukaciyar damusa. Yanzu Isa na zo gurin ki ko da wani kyankyaso ne ko shin naka zan iya take shi. A lokacin da kake cikin danyen jego in tatso miki nonon ta in kawo miki. Har hakan zai burge kuma ya gamsar da ke irin son da nake miki. A love story of a beautiful and magnificent young lady, Salima. Kai, me zan gani? Waye kai adawa? Za ka shiga gonan Bauchi. A shirye nake in tinkari dukkan wani kasada, in dai akan ki. She was late, but now she was of this. She was civic, but now in a local status. She's deaf, but she speaks. How does it happen? Find out in Salima. Wonders shall never end as identical resemblance and speak for itself. Salima. Yes, wannan wani kana rashin hankali ne. Ba ta da duk wanda ana da shi ya fito da shi da. Da shi shashi an da shi da. Wanda kuke sai ba ruwan shi. Isa ba. Zo mutum. Allah ya yi wa Salima rasuwa. Salima. The dramatic blockbuster of the year. Starring Adam Sayyidi, Fidausi Yusuf, Safiyanu Zuma, Musa Dagi, and others. A film produced by the youngest producer, Isiaku Justice, and directed by the vibrant director, Hassan Kodon. Don't afford to miss it as it comes your way. Coming soon.